Ayya a zuciya ta abin da na rike har abada ni ba za na bar ki ba. Ni ma a zuciya ta abin da na rike har abada ni ba za na bar ka ba. Alƙawari ya zama dole in rike a zuciya. Masoyiya sai na ji kamar na zama sarauniya. Kiki sani bishiya ba ta zama sai da jijiya, kamar a ce ni in babu ke zana sha wuya. Ki zama tsokar jiki garin zan yi tutiya. Kina murmusawa sai in ji kamar an bani duniya. Mun yi nisa ta yarda ido ba zai gamu ba, sun mana baki ba zai bi mu ba. Shani da kai ya haɗi na Allah ne, karyar mutum ya yi rabawa. A zuciya ta can ka yi zaune, raba mu sai dai mutuwa.